Bismillahirrahmanirrahim. Sirrin ɗaukaka, littafi na 7, littafin da ya samu rubutu daga Anta Aisha Jebe, wanda kuke kasancewa tare da ni mai karanto muku Ummi. Tunda na yi sallan asbahi na koma askar ɗuma da ƙyar na yi shi domin wani irin mugun kasala nake ji. Kwanciya na yi. Hanisa da Halima sun fita domin al'ada ce da zarar mun idar da sallah za mu fita mu yi shara mu gyara gida, duk da akwai masu yi. Ummi bata sangarta mu ba, aiki muke sosai domin ni ke girki saboda bala'in ƙaunar abinci. Na mayar da hankali na sosai gurin karance-karancen littafan girki, ban ɓata lokaci gurin karatun novels kamar yadda nake mai da hankali na gurin girki. Hanisa kuwa gwana ce gurin haɗa turaruka masu kyau da ƙamshi. Tawa Halima an bar ta gurin lalle da kitso. Masha Allah, 'yan mata na, sannan ku Ubangiji ya baku mazajen aure nagartattu wanda za su riƙe min ku. Rabbi ya baku mazajen da za su ɗaukaka darajar ku da martaban ku. Ina Hawwa'u? Ta ƙara samun garin tana tambayar su. Murmushi suka yi dukkansu cikin jin daɗin addu'ar Ummin. Hanisa ta ce, Amin Umminmu. Jidda ba ta jin daɗi, tana kunci ɗaki. Halima ta karɓi zancen da faɗin, Ummi, ban san abin da ke damunta ba, ko magana ba ta son yi. Hasbunallahu, bari na duba ta. Hanyar ɗakin su ta yi. Wallahi duk sai na ji wani iri in ba lafiya, cewar Hanisa. Kamar za ta fashe da kuka, haka ta yi maganar. Ajiye wukar da take yankan lawashin albasa Halima ta yi. Bari kawai, ni ma ƙarfin hali kawai nake yi, amma na damu da sahibata sosai. Cikin mutuwar jiki suka ƙarasa aikin tare da jin ba daɗi rashin kasancewarsu tare da ita. Damuwar da take ciki bai hana ta yin sallama ba, domin haka kawai take jin ƙaunar yarinyar sosai. Ina kwance zazzaɓi nake ji, a hankali na amsa mata sallamar. Zama ta yi a gadon tare da kama hannuna. Ummi, na kira sunanta tare da fitar da iska mai zafi. Sannan Hauwa, Allah ya ƙara miki lafiya. Shine ba za ki sanar min ba? Me yasa kike barin damuwa a ranki ne? Ni matsayin ya na ɗauke ki, ke da Halima ba ku da bambanci gurina, amma na ga yadda na ɗaukake ki ba haka kika ɗauke ni ba. Ummi, kukan da take dannewa tun ɗazu ne ya ƙwace mata. A hankali na matso jikinta tare da kwantar da kaina saman kafaɗarta. Wani irin kuka nake wanda ban san ma'anarsa ba. Na san ina kewar iyayena sosai, ina cikin maraici da kaɗaici. Wa ya taɓa min shalele na? A duk lokacin da take son rarrashi na, wannan sunan take kira na da shi. Hanisa ce ko Halima? Faɗa min, kin ji shalele? Wani irin murmushi ne tare da saukan hawaye. Ritsa ido ta yi domin duk na ɓata mata jikin himar ɗinta da hawaye. To, da yawa wasu makaranta na yi wa marubuciyar tambayar, wai dan Allah ke yar Borno ce? Yawanci haka kike ambatar sunan hijab, wato himar, a cikin littafin ki, saboda yawanci yan Borno ke kiran sunan hijabi himar. To, Ummina ba su bane, yan uwana ba su min komai ba. Hasali ma sun damu da damuwata. Ummi, zuciyata zafi take min, bugawa take yi, bana jin daɗin komai, bana ganin komai da haske. Ya zan yi ne Ummi? Na faɗa haka ina ƙara fashewa da sabon kuka. Ki yi haƙuri, ki rinka addu'a, ki daina biye wa shaiɗan da ruɗin zuciya, ki rinka nutsuwa kina ibadar ki, kin ji? Ki yawaita sadaka domin babban magani ce. Kina da ilimi, kina da sani, amma me yasa kike barin shaiɗan la'ananne yake galaba a kanki? Haba shalele, ajiyan zuciya na shiga saukewa sakamakon shafa kaina da take yi. Rike ɗayar hannunta na yi sosai. Insha Allah Ummi, zan rika ƙoƙari. Yawa yar albarka, bari na kira likita ya duba min ke. Da sauri na ce, a'a, na sha magani Ummi, zan ji sauki. Ba ta son jayayya, dole ya sa ta kyale ni. Ti ta haɗa min da ƙyar na sha, ta kuma bani magani, daman ban sha ba, kawai bana so ta kira likita ne. Kamar kwai haka take lallaba ni. Wannan ranar ta bani kulawa domin ko makaranta ban je ba. Ganin haka yasa su ma suka ce ba za su je ba, sai da ta tsawatar musu suka tafi. Kwana 5 ina kwance, alhamdulillah. Na ji dama domin ina taya su wani aikin. Yau kasancewar Lahadi ne yasa da yamma Ummi ta ce in shirya za mu je siyayya. Haka muka shirya dukkansu muna zumuɗi
suna zumuɗi ban da ni da nake jin zuciyata babu daɗi. Ita take jan motar har muka ƙaraso wani babban shago, duk muka fito muna faka motar mu. Gaban wani haɗaɗɗen bakar jeep ne. Shiga muka yi a hankali, muka fara zagaye, kowa na ɗaukar abin da yake so ban da ni da duk nake jin wani iri sanyi na shiga jikina. Gaba nayi da kwando a hannuna, na fara ɗibar ƙananan kaya, brazier, pants da riga shimi da bun short. Haka kawai na tsinci kaina da ɗiban su, duk da ni ba ma'abociyar saka su bane, musamman ma brazier, domin nonuwa na tasa ne, ma'ana irin nonuwan da suke nan cur da su ɗas suke a zaune a ƙirji, daga ƙasa akwai faɗi sun baje, amma nifil ɗinsu cure yake a tsakiyar nonuwan, wanda ko yara 10 aka shayar da su suna nan da kyansu, ba sa zubewa, watan tasa kenan. Murmushi kawai nake zabgawa, wanda rabon da in yi shi har na manta shigowar shi kenan. Ta tasa shi gaba tana mishi surutu, shi kuwa bai ma san tana yi ba. Kaya yake ɗiba mata. Wayarta da aka kira ne yasa ta yi sauri tare da matsawa gefe tana amsa wayar. Na gama ɗiban kayar, juya wanda zan yi cikin rashin sa'a na bangajin mutum tsantsi ne ya ɗibe ni, duk kayana sun tarwatse. Cikin zafin nama ya finciko hannunta taga da rungume ta a faɗaɗan ƙirjinsa. Wani irin ajiyar zuciya suke saukewa tare, ƙara matse ta yi sosai, ƙirjinta na gugan nashi, zuciyarta na wani irin bugawa wanda har yana jin bugunsa, ga nonuwanta da yake rawa a jikin shi sosai. Wani irin juyi yayi da hannuwan shi a ƙugunta, iyar tsigan jikinta ya tashi. A hankali ta buɗe idanuwanta masu kama da na mage, gata da miƙaƙƙun gashin ido masu tsawo, ƙurawa juna ido suka yi. Wani irin kallo yake mata, wani irin matsiyacin gudu matashiyar budurwar ta yi, har tana wani sufa. Tsaban kishi wata take kallo jikin mijinta, abin santa, wanda ko da wasa bai taɓa kwatanta mata kallon da yake mata ba, in ba gizo idan take mata ba. Kaɗan ya rage bakunan su haɗu da na juna. Jin ihunta ne ya ankarar da ni. Da sauri na kwaci kaina, a cikin rashin kuzari na ce, ya haƙuri dan Allah, ban lura da kai bane. Shiru yayi bai ce min komai ba. Kayana na kwashe, dakata, zan miki kashedi, na bil nawa ne ni kadai, dan ni aka yi shi, shegiya mai idon kuliya, kin wani manne mishi kina mishi kallon karuwai. To miji na yafi karfin ki. Murmushi kawai nayi, domin sarai kishi ke ɗawainiya da ita, amma kalamanta sun mun zafi. Tafiya ta nayi, inan ta shiga mishi masifa. Kala bai ce mata ba, yanda kuka san dutse haka mayar da ita. Siyayyar da basu yi ba kenan. Na same su tsayani suke jira, a hankali na aka saka mun a leda. Ummi ta biya kuɗin, muka nufi mota. Wai gawar da zai yi ya ganta tana kokarin shiga motar, kamar wacce aka ce in juya. Aiko muka ido hudu, wani irin haɗaɗɗen murmushi ya sakar mun. Sun kuyar da kai na yi tare da shigewa motar. Nan Halimatu ta hawa mita. Haba sahiba, dukkin shanya mu, wai ina kika tsaya ne? Na ga ba kayan arziki kika ɗiba ba. Murmushi kawai nayi, ban san iskanci. Ya ina miki magana kin mun banza. To uwar marasa haƙuri, kin cika mana kunni, cewar Hanisa cikin zolaya ta yi maganar. Harara ta mata. Sanin ba za ta yi magana bane yasa na ce, Illau, ba na so fa. Babu wanda ya kai Sadiya ta haƙuri. Ba na so fa. Cikin marere cewa na yi maganar, ina kallon Halima tare da ba ta haƙuri da ido. Juyar da kanta ta jikin glass tana kallon titi, hannunta na rike domin sarai fushi take da ni. Ummi gitiya ni ba da haƙuri don Allah, hali dubu ta yi fushi. Banzaye kawai, cewar Hanisa cikin zuciyarta. Yi haƙuri to Halima, tutu dole ya sa ta yi murmushi, domin cikin zolaya Ummi ta yi maganar. Haka muka ƙaraso gida, muka baje a falo. Ya gani ta kawo mana abinci tare da mana sandar zuwa. Kowa ya buɗe kayan shi, amma ni na kasa
buɗewa domin wallahi kunyar ummi nake ji. Mu ga kayan ki ji da cewar Hanisa. Zubar na miƙe na shige ɗaki ba tare da na ɗauki kayan ba. Kai hannu ta yi za ta buɗe kayan. Halima ta ce, kin ga karki buɗe mata kaya. Harara ta watsa mata tare da jawo leda tana shirin buɗewa. Ummi ta yi murmushi. Barshi Hanisa, ba don ranta ya so ba ta bar kayan. Ku je ku yi haraman sallah domin magariba ta gabato. Ɗaki suka yi. Lokacin na fito daga ban ɗaki bayan na yi alwala. Sallaya na shimfiɗa. Ki gama wallahi sai kin buɗe na gani. Murmushi na sakar mata. Halima ta ce, da ke mai ya ce wallahi zaki cinye mutum har ƙashin shi. Nacinki ya fi na kowa. Oho dai sai na ga kayan. To masu sauraron mu sai mun haɗa a shiri na gaba.